ina babanmu da ummanmu da kanmata a neman mun su duk inda suka shiga lungu ko sako da hannuna zan kashe su shi kuma wannan yallaban aina zan same shi da mallan Sadi ɗan sanda sun iya bakin kokarin su tana za su gane inda za su kai su dole ne ne musu ko ta halin gaka shi ka kama shi da rai zan kashe shi inda ka tama na ba kai bane wanda ka zo daga Gombe ba ni bane saura kwana 6 za a haska shi a YouTube channel din mu mai suna Sultan Film Factory da karfe 8 da rabi din ranar Alhamis sannan kuma a haska shi a Arewa 24 da karfe 9 ku ci gaba da bibiyon